Wani sabon rahoto a Najeriya ya buƙaci Babban Bankin ƙasar (CBN) domin ya wallafa takardun kuɗi guda na 10,000 da kuma 20,000 domin sauƙaƙa yadda ake mu'amala da hada-hadar kuɗi na kasuwanci a faɗin Najeriya. Wannan rahoto na musamman baya nuna goyon baya ko adawa da wani shiri akan mataki na gwamnati. Manufarsa shine wayar da kai da gabatar da rahoton tattalin arziki kamar yadda rahoton ya fita. An bayyana wani rahoton tattalin arziki a Najeriya da ya shawarci Babban Bankin ƙasar (CBN) akan ya wallafa takardar kuɗi ta 10,000 da 20,000 domin sauƙaƙa mu'amala da kuma hada-hadar Naira a faɗin ƙasar baki ɗaya. A cewar rahoton, wannan mataki zai ƙara wa darajar kuɗin Najeriya kima da kuma sauƙi gurin ɗauka a yayin mu'amala ta yau da kullum. Rahoton, wanda aka wallafa a cikin binciken tattalin arzikin ƙasa, ya bayyana cewa rashin darajar takardun kuɗi tare kuma da hauhawar kayayyaki yana kawo cikas matuƙa gurin gabatar da ma'amaloli akan hada-hadan kuɗi wanda aka saba da shi a faɗin Najeriya na yau da kullum, tare da rage ƙimar darajar takardun na Naira a faɗin ƙasa. Rahoton ya bayyana cewa domin mayar da Naira ta zama abin ɗauka da amfani cikin sauƙi kamar da, Babban Bankin Najeriya (CBN) ya kamata kuma ya dace ya ƙirƙiri takardun Naira guda na 10,000 da kuma takarda guda ɗaya ta 20,000. Ko kuma an buƙaci Najeriya ta yi sauyi akan matakin kuɗinta, ma'ana redenomination a turance. Masana sun bayyana cewa wannan sauyi idan aka gabatar da shi zai taimaka wa 'yan kasuwa tare da rage ɗaukar buhunhunan kuɗi, musamman a lokacin gabatar da yanayin kasuwanci a waje da kuma yanayin kasuwanci a cikin gida. To sai dai kuma a ɓangare ɗaya, waɗansu ƙwararru sun yi kaifan gargaɗi cewa ƙara darajar kuɗi, kimanta sabbin takardun kuɗaɗe masu darajar 10,000 da 20,000 a matsayin takarda guda ɗaya ba zai magance matsalar hauhawar farashi a faɗin Najeriya ba, sai dai wajibi ne gwamnati ta shiga gurin sauya fasalin yadda ake gabatar da haraje-haraje akan kayayyaki da canza yadda ake tafiyar da wasu daga cikin harkokin kasuwanci akan amfani da takardun na Naira. Sun bayyana cewa wajibi ne a samar da sauyi a fannin gabatar da samar da kayayyaki tare da tsaro akan hada-hadar yadda ake tafiyar da kuɗaɗe a faɗin ƙasa. Wani babban jami'i daga CBN ya bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati ta mai da hankali gurin yadda ake mu'amala ta hanyar amfani da cin hanci da rashawa, musamman a cikin wasu gurare da suka shafi masana'antu na gwamnati, wanda hakan ana hasashe zai iya ƙara ƙaruwa musamman a lokutan da gwamnati ta yi yunƙurin samar da waɗannan manyan takardun kuɗaɗe masu ƙima. Sai dai har yanzu Babban Bankin ƙasa na CBN bai fitar da wata masaniya ko kuma bai fitar da wani rahoto na gaba akan wannan dambarwa ba, amma an bayyana cewa wajibi ne gwamnati ta sake lura tare da gabatar da shawarwari na tsanake kafin aiwatar da wannan sauyi na kuɗaɗe a hukumance.